Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin al'ummarmu maza da mata. Duk wanda bai muna subscribe ba, ya daure ya muna subscribe a cikin wannan channel ɗinmu mai dumbin albarka. Sannan kuma a yau mai girma ko kuwa an ce a yau gwamnatin Zamfara sun kwato motocin da yake hannun tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawalle baki ɗaya. Abin da ya sa kwato motocin da suke hannunsa a bisa hujjoji da kuma binciken da aka yi, duk motocin da yake amfani da shi yawanci na gidan gwamnati ne na Zamfara state kenan, sannan shi kuma ina amfani da su a matsayin nasu ne. Saboda haka mai girma gwamna Dauda Lawan Dare ya ba da umarnin a kwato su ga baki ɗaya a dawo da shi hannun gwamnati. In ba ku manta ba, a yayin da ake shirya tsakanin Lawan Dauda Dare da kuma Matawalle ne ke da nasara a kotu, sannan kuma shi Dauda Dare ya shigo da kara Supreme Court. Saboda haka jama'a da yawa suna tunanin yana daga cikin abin da ya sa Dauda Lawan Dare ya anshi motocin da yake hannun Matawalle, ƙaramin minista na tsaro kenan na Najeriya. To Ubangiji Allah ya sa mu gane, Ubangiji Allah ya sa kuma duk abubuwan da ake a ƙasar nan don Allah a daina su saboda mu arewa mu ci gaba.